Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ‘yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakatul fitr wata zakka ce wadda take da alaka da shan ruwa, wata yan gama azumi, don ake mata zakatul fitr, zakar da ake bai bayan an sha ruwa an gama azumi. Zakka ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta, kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullah bin Umar, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wajabta zakatul fitr akan ɗa da bawa, babba da ƙarami na musulmi, ya wajabta ta sa'i ake bai na dabino ko sa'i na sha'ir ko sa'i na abinci. Watan abincin da aka shekaro ana ci shi ake so a fitar sai a bayar, a ba miskinai da fakirai, wata su ne mabukata, wanda baya da shi gaba ɗaya da wanda yake da shi, abin da yake da shi baya isa shi. Ana ba da wannan zakkan ne tana magani guda biyu, kamar da hadisi ya inganta cikin sunan Abi Dawuda. Na farko, tuhuratan lissa'ib, tana tsarkake mai azumi daga yasassan magana da ƙananan zunubai da yayi. Na biyu kuma qu'umatan lil masakin, abinci ne ga miskinai. Wato ran sallah ba a so a ga ƴan uwa musulmi suna bara, ba a so a samu miskinai. Sai musulunci ya ce an wajabta ma kowa ya bayar, in dai abinci ne suke fita bukata, to ran sallah ga ya an ba su. Haka ya ku masu bara, in kun samu zakatul fitr ku ji tsoron Allah. Ba daidai bane ran sallah a ga almajiri cikin garuruwan musulmi. Kowane musulmi zai fidda sa'i ɗaya, wannan shine girman sa'i ɗaya, irin wanda ake sayarwa kasuwa, ko kuma mudu guda hudu, wannan shine mudu guda hudu. Idan za a bayar, za a cika ne, za a cika mudu, za a cika sa'i ɗaya ne. In mudu ne kuma za a cika mudu. Inda babu wannan, abinda an mudu dama min madda ya muddu, wanda ya miƙa hannu ne, mutum matsakaicin mutum. Idan ya miƙa hannaye ne haka aka cika, to shi zai cika wannan. Mutumin da ba babba ba sosai kuma ba ƙarami ba sosai, don haka sai a cika wannan da hannu so hudu na shinkafa ko dabino ko inabi ko zabibi ko wani abinci da yake da sauƙin ci, irin wanda ake ci ran sallah. Za a iya bayarwa da gero, wanda baya da komi sai gero zai iya bayarwa da gero, to amma ya san makasudin yin ta domin a samu abincin sallah, kuma ba a cika yin abincin sallah da gero ba. Wani irin mutum ke bayarwa? Wanda ke da wani nau'in dukiya, wanda yake da abin da zai ci ɗai, abin da ya rage shine nisabinta. Wata in gidanka akwai abin da za a ci na sallah, wani abinci ya rage, to wannan abincin shine abincin da za a fidda zakatul fitr da shi. Mai gida yana fi samma kowa cikin gidanai, kowa yana fi samma wanda yake ciyarwa, duk wanda yake kai ne wajibi ka ciyar da shi, zaka fi mai zakatul fitr. Har jariri in akwai, in dai an haifi jaririn kafin rana ta faɗi ran azumi na ƙarshe, to za a fi san mai zakatul fitr. Wasu idan suka auna zakatul fitr sai su girgije, ba a girgijewa, cikawa ake yi, domin mudu aka ce ka bai. In ka je kasuwa sayan mudu aka girgije, zaka ce baka so wanda aka girgije. Allah ya ce wa taj'aluna lillahi ma takrahuna, kuna ba Allah abinda ku ba ku ansa. Idan ka je kasuwa ka ce to ga mudu za a baka, zaka ce a baka so sai an cika. Za kai ma ka cika ka baiwa Allah, sai miskinai su samu abinci. Hudu da wannan ko kuma ɗaya da wannan, Allah ya karɓa muna, Allah ya sa mu yi saboda shi, kamar yadda Allah ya ce kad aflaha man tazakka wa zakara rasma rabbih fa salla. Lalle wanda ya fidda zakatul fitr ya ambaci ubangiji ne hanyar zuwa idi kuma yi sallah idi, lalle ya samu babban rabo. Allah ya samu babban rabo. Allah ya karɓe ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.